Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda na ce zan mana bayani akan yadda za ka buɗe training account a EXCO ba ta cikin MetaTrader ba. So yanzu insha Allahu zan yi wannan bayani. EXCO Trader kowa ya san broker ne wanda yake ba mu damar mai trading Forex a ciki, kuma broker ne yake da abubuwa sosai. So yau bidiyon zan yi bayani akan ya za ka buɗe training account, ma'ana account ɗin da za ka gwada skills ɗin da ka koya a cikin wayarka. In ka buɗe sai ka je ka haɗa shi akan MetaTrader ɗinka domin a samu kai ma ka jarraba don fara amfani da live trading. Abu na farko da za ka fara yi shine za ka je ka rubuta EXCO Trader, EXCOTRADER.com kenan, sai ka danna enter. Kana danna enter za ka jira shi. Abin da yasa kuka ga nawa ya kawo saboda na danna. So da ka jira shi ya kawo maka, zai kawo maka nan. So akwai inda aka ce open account ɗin nan, sai ka danna open account. Kana danna open account zai kawo maka wa'annan abubuwa guda biyu. Nan live ne zan zo ne bayani akai, sannan wannan demo ne. To yanzu muna so mu yi amfani da training account ne domin mu ɗan gwada abin da muka koya zuwa wani lokaci. So sai ka zo kawai sai ka danna demo. Kana danna demo account zai kawo maka haka. Abin da kake bukata shine kana bukatar waɗannan abubuwa. Na farko misali kana da bukatar gasu nan a jere a nan gurin. In kuka kula kana buƙatar misali first name, last name, email, Nigeria, sai ka zaɓi country, sai kuma kana buƙatar phone number, daga phone number kana buƙatar platform. To a platform ɗin za ka bar shi akan wannan MetaTrader 4 ECN kenan, za ka bar shi a nan. So abin da za ka yi kawai sai ka fara cikewa. Na farko za ka sa sunanka, bari na yi cike. Za ka rubuta sunanka, nan shine sunanka na farko inda ya ce first name. Za ka sa last name ɗinka, za ka zo ka sa kuma ainihin email address ɗinka wanda kake amfani da shi, sannan za ka sa phone number. Wannan email address ɗin shine email address ɗin da za su tura maka da login detail da za ka je ka yi amfani da shi insha Allah. So abin da za ka yi yanzu shine zan tsayar da bidiyo sai na cike domin sunan. Kawai abin da za ka sa sunanka na farko, sai sunan mahaifi da kaka, sai kuma email address. Wannan sunan ya kasance yana daidai da wanda yake jikin ID card ɗinka. Sai kuma ka sa email address ɗinka, Gmail ne ko email duk yana aiki. Sai ka zaɓi country ɗinka in ba Nigeria kake ba. In a Nigeria kake zai bar maka shi in default. Sai ka zo ka sa number ka. Abin da kawai za ka fara sawa, za ka cire ziron farko sai ka zuba ragowar nambobin. Gashi nan. In kuma wata number wani ƙasan ne, sai ka danna wannan drop down menu ɗin, sai ka danna shi, zai kawo maka country code sai ka zaɓa. Haka ECN da komai insha Allah. Gashi nan na gama shigar da komai yanzu. Sai ka zo sai ka danna nan gurin da ake cewa I'm not a robot, sai ka danna I'm not a robot. Kana danna I'm not a robot zai kawo ka wannan, wani lokacin kuma zai yi tick kawai. To abin da za ka ciki a nan za ka zaɓi traffic ne, shine sai ka danna abin da yake da traffic har wannan abubuwan misali da ragowa, sai ka danna next. Kana danna next nan yana so ka zaɓi boss, gashi nan ya rubuta ma, sai ka danna duk inda shape ɗinta ya fito, sai ka danna verify. Kana danna verify zai sa maka good. Daga nan sai ka danna sign up. Sai ka jira shi. Yawwa, so kun ga yanzu gashi abin da ya ce mini sign up completed. Your account has been successfully created. Check your email for login details. So yanzu komai ya riga ya gama. Abin da zan shiga yanzu, zan shiga email ɗina sai na yi ɗauko login details ɗina. So amma kafin nan a nan gurin za ku ga cewa ga abin da ya bani amount na 10,000. Sannan in dai na buɗe wannan zan iya ƙara buɗe wani demo account. Sannan zan iya requesting demo zan iya requesting wannan abin, zan iya requesting new wallet. So ya ake requesting new wallet? Misali sai na zo na danna request new wallet. Na danna request new wallet sai na zaɓa MT4 MetaTrader. Gashi kun ji email ɗin ya zo. Gashi nan na buƙa zan danna MT4 this thing. Idan kuma investment account ne zan danna. So abin da zan yi yanzu shine zan zo sai na zaɓi wanne nake so. Misali wannan MT4 ɗin sai na zaɓa, sai na ce select. Ga instrument ɗin da zan iya trading akan. Akwai CFDEX, akwai Forex EX. Dole sai na danna select.
na yi selecting ɗinsa, bayan nan sai na zo na ce proceed. So amma kafin nan za ku ga account currency United States dollar ne, leverage in is 1:100, sannan number of symbols ina da 44, that is 44, minimum deposit size 0.0, sai na danna nan, na danna proceed, na danna proceed. So ga wani wallet ɗin na ƙara requesting, so kun ga ina da wallet guda biyu kenan a nan gurin. So yanzu sai na zo na danna, misali sai na ƙara danna nan, zan iya renaming wallet, zan iya biyun order. So gashi nan wannan abun, a wannan tunda komai ya riga ya je, gashi nan zan iya biyun order, zan iya renaming wallet ɗita. Misali zan iya zuwa na ce wannan demo 1, gashi nan demo 1, misali zan ce demo 1, na danna sai na danna save. Za ku ga ta yi renaming sunanta, za ku ya sa maka the name of the wallet has been saved. So wannan shine wannan. Idan zan ƙara creating wani demo account ɗin, still zan iya login na ƙara creating a nan. Yanzu bari ku gani, in na ce create new demo, kun ga kawai ba sai na je can gurin ba, zai kawo ni nan create new demo, sai na danna. Gashi nan kun ga ya ƙara min creating wani new demo ɗin, wanda kuɗin cikin new demo ɗin ya kai $20,000. An gane ai. So amma in kuka kula za ku ga ya ce you have not approved the term and condition. Term and condition, to dole sai ka yi approving terms and condition nasu, T and C kenan. So sai ka danna wajen term and condition agreement, gashi nan sai ka karanta, kana karantawa gashi nan zai kawo maka komai, sai ka danna signature, sai ka zo ka zana, misali ka yi signing ɗinka. Gashi nan sai ka danna agreed and proceed. So kun ga yanzu na yadda da terms and condition nasu kenan, zan karɓi email a kansa da komai. So yaya za ka yi wannan shine kenan. So a darasi na gaba insha Allahu zan nuna mana yanda ake login a part 2 kenan, yanda za ka yi login wannan account ɗin da kai creating zuwa ainihin MetaTrader 4 ɗinka. So wannan shine insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.